MKB Gombe shi soya yake ne, shi soya yake ne, shi soya yake ne, shi soya yake ne. Shi so ba ruwan shi da kowa, shi so zai saka zama gawa, shi so baya aihuwa amma yana karuwa, shi so jigon rayuwa, shi so silar damuwa, shi so in an sha kowa baya san rabuwa, a so ana mutuwa Allah ya zam garkuwa, ni na ce sai yar uwa idan da ke ba damuwa. Sarki ma na yin so, bawa ma na yin so, malamai ma na yin so, ɗalibai ma na yin so, tsoffi ma na yin so, saurayi ma na yin so, budurwa ma na yin so, kowa ma na yin so. To duk ɗaukakarka, duk dukiyarka, duk iliminka, so ya taimaka maka. Federal Ministry of Health basu kirkiro maganin ba, boka ko malam ku duba basu gano maganin ba, malaman duba ma ku duba basu duba maganin ba. To ni ina masana mene maganin so da kauna, abin ya zarta lissafina, ina tambaya kuna jina, zan je na samu kauna da so in ce da su mu zauna mu tattauna. Ahibbu soyayya da larabci, pyar soyayya da indiyanci, love soyayya da turanci, yiddi soyayya da fulatanci, shimdi soyayya da tiranci, yarak na soyayya da kanuri. So yana nan a ko'ina, ƙasa-ƙasa har ƙasar Madina, so yana nan a ko'ina, musamman nan nabina Muhammad. Shi soya yake ne, shi soya yake ne, shi soya yake ne, shi soya yake ne.